أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. barkan mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz dake nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna safiyar Asabar 28 ga watan Rajab shekara ta 1447 wadda ya zo daidai da 17 ga watan 1 miladiya ta 2026. Majalisin na karatun littafin Al-Sunan Abi Dawud muna kitabus sala kuma zamu tashi babi na 122. babu man ra'a al-istiftaha bi subhanaka allahumma wa bihamdika. babin da Imam Abi Dawud ya kulla wanda zai karantar da mu fahimtar malaman da suke ganin yana halatta a bude sallah kin du'a istiftah da subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, yana halatta ayi wannan. A bayan ba ku manta ba mun yi magana akan ruwayoyi daban-daban da suka zo game da du'a istiftah. Akwai ruwayar da muka yi a baya ta Rifa'ata bin Rafi' wanda yake cewa a wata rana ya zo ga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fara sallah sai ya ce alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban barakan fihi, da kuma riwayar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar alhamdulillahi kathira subhanallahi bukratan wa asila zuwa ƙarshe. To wannan kuma zai karantar da mu riwayar yana halatta a buɗe sallah da subhanaka allahumma wa bihamdika tabaraka ismuka wa ta'ala jaddika wa la ilaha ghairuka zuwa ƙarshe ita ma. حديثنا 775. حدثنا عبد السلام بن مطهر حدثنا جعفر عن علي بن علي الرفاعي عن أبي المتوكل الناجي عن أبي سعيد الخدري قال أبي سعيد الله كرم السيد دايكي تشيوا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل كبر ثم يقول. النبي صلى الله عليه وسلم إذا تاشي للدري زي قيام الليل إنسا manzo Allah ya kai kabbara sannan sai ya ce subhanakallahumma, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Malamai suka ce anan, wasu malamai sun ce usabbihuka tasbihan ne, Allah ina tsarkake ka matukar tsarkakewa ne. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari da yake magana akan kalmar subhana sai ce tafi la ilaha illallah fadin ma'ana, saboda ita subhanallah da kake cewa kana kore wani abu ne wadda ake bautawa kuma bayan Allah, amma baka ma kawo akwai abin da ake bautawa kuma bayan Allah ba. Cewa kake tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, kinan baka ma kawo cewa akwai bauta da ake bautawa ma kuma bayan Allah, kai baka ma kawo ba. Amma a cikin la ilaha illallah wacce kake la ilaha nafyun sannan illallahu ithbat, sai ka ce la ilaha illallah, la ilaha babu nan bauta bisa dacewa da shinta sai Allah, shi ka ce illallah sai Allah. Daga sai ma ka kore wasu abubuwa sannan kake kawo Allah, amma subhanaka babu ma abin da kake kawowa. To yasa kuke ganin galibi wajaji masu tsada sai Allah ya fara da subhana, ko da kaga a ruku kake subhana rabbil azim wa bihamdihi, a sujada cewa kake subhana rabbil a'la wa bihamdihi. An gane ai yawwa Allah idan zai magana akan mai tsada sai ya fara da subhanalladhi asra bi abdihi laylan lil masjidil haram. Da Allah yake magana akan mala'iku sai suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Allah gashi muna tsarkake ka muna maka godiya. Da ka subhanaka allahumma ma'anata shine ya Allah muna tsarkake ka, muna tsaftace ka daga dukkan naqais, duk wani abin da Allah ya zama tawaya ne da kashi ne da rashin cikar kamala ne, ya Allah muna tsaftace ka daga wannan abin. Wa bihamdika, tare da yin kuma cikakkiyar godiya a gare ka. Muna faɗa kullum cewa shi bawa ya gode wa Allah ba wai sai Allah ya masa wani abu zai gode wa Allah wanda shi bawan yake gani cewa Allah ya mun kaza ba.
nimomin da Allah ya bawa kadai ya kai dole ya gode Allah. Shi Allah ya ce in tawaddu ni'matallahi la tuhsuha, idan za ku kirga nimomin da Allah madaukin sarki muku ba za ku kididdige su ba. Allah ya baka ababan da baka roke shi ba da su suka fi yawa, abin da ka roka ya baka ba su ne kadan. Nimomi ga sunan barjak ya maka babban ni'ima shine ya karda maka matsayinka na dan adam, wa laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr. Sannan bayan nan yayi ka musulmi, alhamdulillahi alladhi hadana li hadha kuma kuna an hadana Allah. Allah yayi ka dan adam kuma yayi ka musulmi, bayan yayi ka musulmi ya baka rayuwa wadda ya dakata rayuwar su barjak, ya hana su wannan damar da ya baka. Da ka gode wa Allah, wajibinka ne, ka masa yabo wajibinka ne. Wa tabarakasmuka, Allah tabarakasmuka, albarkatun sunayenka ya Allah sun yawaita. Sunayenka suna albarkatu masu yawan gaskiya. Tabarak shine kasratul khair, shi yasa ake cewa birka ake cewa dan tafki birka, saboda tarin alkhairi da ke cikin shi tafki din. Wa tabarakasmuka, Allah tarin albarkatun sunayenka sun yawaita. Shi yasa Allah ya ce lillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Allah ya ce yana da sunaye kyawawa, ku kirayi Allah da innan su idan za ku roƙe shi. Duk sunan da kake ganin ya dace da buƙatar ka, su ka kira wannan sunan sai ka roƙi Allah da shi, Allah madaukin sarki zai ansan maka. Da haka albarkatun sunayen Allah sun yawaita. Wa ta'ala jadduka, Allah girmanka ya dauka. Jadduka shine azamatuka. Ta'ala girmanka da daukakarka da buwayarka ta girmama ya Allah. Wala ilaha gairuk, ya Allah kuma babu wani abin bautawa bisa dacewa sai kai koma bayanka. Allah koma bayanka babu wani abin da ya dace a bauta sai kai kadai. Suma yaqul, sannan sai ka ce la ilaha illallah thalasan, zaka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Thumma yaqulu, annabi sai ya ce Allahu akbaru kabiran thalasan, annabi zai ce Allahu akbar kabiran. Allah kai ne babba, Allah kai ne mafi girma, Allah kai ne babba mafi girma, Allah kai ne babba mafi girma. A'udhu billahi as-sami'il alim, ina neman tsarin Allah madaukakin sarki, wanda shi wannan Allah din as-sami'i mai cikakken ji ne, jin da ya saba wa jin kowa. A lokacin da bayi suka taru a aikin hajji, mutum miliyan 10 ko sama da ko ƙasa da haka, kowa yana gaya wa Allah bukatun shi a lokaci guda. Allah yana jin bukatar kowa kuma yana sauraron kowa, kuma jin wannan bai fi jin wannan ba. Lokacin da Allah yake jina da yake bai fi jin naka da yake ba, jin naka yake fi jin nawa da yake ba. Da haka mu ubangiji na jin mu ne a ɗaiɗaikun mu, ko da ku a tare muke waje guda. Kowa Allah yana sauraron sa, ji ne ba irin da shi dan qaida laysa kamithlihi shay'un huwa as-sami'ul basir. Allah ce babu wani abu da yake kamanceciya da shi Allah, sai ya ce as-sami'u, Allah fa mai ji, daga gane jin ba irin na kowa bane. Al-basiru, Allah mai gani, garin fa ba irin na kowa bane. Nan ma kace a'udhu billahi, ina neman tsari da Allah madaukakin sarki as-sami'i, wanda shi wannan Allah da nake neman tsari ya tsare ni mai cikakken ji ne. Duk wanda zai min illa, zai cutar da ni, zai min wani abu, Allah kana ji. Al-alim, Allah kai ne masani mai cikakken sani. Sanin Allah ya kete sanin kowa. Shi yasa a cikin littafin sharh asma'ullahi al-husna, malamai da yawa da suka yi sharh asma'ullahi al-husna suna cewa kalmar ilimin Allah ya bambanta da ilimin bawa. Ba za ka taɓa kwatanto ma kusancin ilimin Allah da ilimin bawa. Fa kullu da ilimin alim, sama da kowane masani a kowanne da ya fi sani, amma shi kuma Allah sani shi ya keta sanin kowa. An gane? Shi yasa Allah ya ce walau alimallahu fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum la tawallawhum mu'ridun. Ka ji fa irin ilimin Allah. Allah ya ce da ubangiji ya san a cikin jinsu na akwai alkhairi, Allah ya ce da na jiyar da su. Da Allah ya ce da na san a cikin jinsu akwai alkhairi, Allah ya ce da na jiyar da su. walau asma'ahum, Allah ya ce inda na jiyar da su din ma latawallawhum muridun, Allah ya ce za su juya da bayani suna masu kawar da kai. An gane lokacin da yan wuta za su ce Allah a dawo da mu duniya, farjina na mal salihan, Allah a da mu. Allah ya ce a ƙarya ne, walau ruddu la'adu limanhu anhu wa innahum lakazibun. Allah ya ce ƙarya ne, mun sani a ilimi na sani inji Allah. Yanzu an sa su a wuta ne, sun ji azaba, sun ji bala'i, suke cewa a dawo da su duniya.
za su gyara su aikata ayyuka na kwarai, ba za su yi shirka ba, ba za su yi sabo ba, ba za su yi zunubi ba. Allah ya ce walau ruddu, a ilimi na inji Allah ya ce na sani inda zan dawo da su duniyan la'adu limanhu anhu, Allah ya ce abinda na hana su a karan farkon ma koma za su ci gaba da yi. wa innahum lakazibun, Allah ya ce yanzu a cikin wutar ma da suke wannan maganar zafi suka ji ƙarya suke yi. Kaga in har dan adam ya je lahira aka azabtar da shi ce a da shi aka dace ce to mun ga lahiran ma bige ce, idan muka sake komawa zamu ce Allah ya dada mu zamu gyara, Allah zai dinga dada mu, da haka ya samu kofar ma yin zunubin gadan saboda sun ji za su ce a dada su. Da wannan malamai suka ce Allah ya san abin da bai faru ba kuma ba zai faru ba, da zai faru Allah ya san yadda zai faru. Ilimin Allah ne kada ya kai ga haka, babu wani bawa da yake irin wannan ilimin. Abu bai faru ba, yadda zai faru Allah ya sani, da zai faru kuma ba zai faru ba. Allah ne, ilimin Allah ne kadai kai ga wannan abu. Shi yasa Allah ya ce ƙarya suke na sani. Shi yasa anan Allah yake ce al-alim, Allah masani ne, minash shaitani, Allah ka tsayen daga sharrin shedan, ar-rajim wanda yake korarre daga rahamarka. Mu kula galibi idan aka tashi magana akan isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim ake cewa, Allah ka tsare ni daga shedan. Imam Shaukani a cikin al-Adar yake cewa dan adam shi a karan kansa shedan yafi karfinka, shedan yafi karfinka, aljinu sun fi karfinka. Baka isa kai ka tsare kanka daga sharrin shedan ba, baka isa ka tsare daga sharrin shedanu ba, baka saka tsare kanka daga sharrin aljanu ba, da haka sai ka sako Allah a ciki ne. Allah ne yake da karfi da ikon da zai tsare ka. Sai ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hamma, shedan yazo ba, wa min kulli ainin lamma, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Duka sai ka gayyato Allah cikin lamarin sannan ka nemi tsarin. Dan a karan kanka kai din ba za ka iya ba, abin yafi karfin ka. Dan innahu yarakum huwa wa qabilu min haythu la tarawnahum, Allah ya ce da shi da tawaggarsa da jama'a suna kallon ku ta inda ba ku kallon su. Da haka wanda yake kallon ka baka kallon shi zai maka illa sosai. To amma idan ka saka Allah ciki fa, Allah sai zan shamaki tsakaninka da shi wannan shaytanin ko aljin da yake so ya maka illa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan zaka shiga ban daki sai ka ce bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Manzo Allah ya ce yadda baka kallon su a ban dakin suna ciki, kai ma Allah zai fi idan su ba za su kalle ka ba. Kaga ba shi, baka kallon su ba sa kallon ka. Za ka yi uzurinka ka gama, ka cire tufafin ka yi wankanka, ka kama ruwa, ka yi tsugunnanka, ka yi komai ka gama, ba ka kallon su ba sa kallon ka, ballantana ma su maka illa. Dan ka yi basmala sannan kai Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Da haka Allah madaukin sarki ne yafi kowa sanin ya zai sa shamaki tsakanin shedanu da bayinsa. To sai kai cewa min hamzihi, Allah yana ranka daga waƙensa, daga mutuwarsa kai, Allah ka tsayin daga mutuwar shedan, wa nafkihi da waƙensa, wa nafsihi da kuma girman kansa, summa yaqra'u, sannan bayan nan sai manzo Allah ya fara karatu. Annabi kan yi wannan addu'a qiyamul layl, kuma in kaya sallar farilla ma babu komai. Qala Abu Dawud wa hadha al-hadith yaquluna huwa an Ali bin Ali an al-Hasan mursalan. Da daga cikin malaman hadisin karantar da mu cewa wannan hadisin ana cewa daga Ali ne bin Ali an al-Hasan mursal. Al-wahamu min Ja'far, ma da ce wannan wahamin ya fahimta daga Ja'far wanda yana cikin ruwa da shi hadisi. حديث 776 حدثنا حسين بن عيسى حدثنا طالق بن غنام حدثنا عبد السلام بن حرب الملائي عن بديل بن ميسر أنا بالجوزاء عن عائشة قالت نانا عائشة الله كرامت يدا ميداكم مايكي صلى الله عليه وسلم كوا ga dukkan mu'minai take cewa kana rasulullah idza istaftaha as-salata, annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai bude sallarsa qala yakan ce subhanakallahumma, manzala yakan ce ya Allah tsarki ya tabbata gare ka, wa bihamdika tarin cikakkiyar godiya a gare ka, wa tabarakasmuka Allah tarin alkhairan sunayenka ya yawaita, wa ta'ala jadduka Allah girmanka ya buwa ya daukaka, wa la ilaha ghairak Allah kuma babu wani abin bautawa koma bayanka. Dama
in ka tsaya ka kalli abin da Allah maɗaukin sarki ya halitta na bayinsa da yadda yake gudanar da bayinsa, a ce ma a hankalce ba a maje ga aya da hadisi ko nassi ba, a hankalce ma ya saba wa hankali ɗan adam ubangiji ya masa irin wannan halittar, irin wannan gatan. laqad khalaqana al-insana fi ahsani taqwim, amma duk wannan gata kuma ka je kana wani sujjada, ya saba wa hankali ai wanda ya halicce ka, ya ma hidima, ya baka ci, ya baka sha, ya baka iskar shaka, ya baka lafiya, ya baka shi kadai ya cancanta ka bautawa. Dan wanda ya cancanci bauta shine wanda ya halitta, wanda bai yi halitta ba bai cancanci a bauta masa ba. Kuma Allah ya ce wallahu khaliqu kulli shay, Allah shine mahaliccin komai. Da haka to tunda an ce komai da kai da kai duka ku bayin Allah ne, to ya bawa zai bautawa bawa? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malamai suke cewa ya zo ne dan ya fitar da bayi daga bautar bayi zuwa bautar ubangijin bayi. Fanima manzon Allah ya turo shi dan wannan aikin. An zo an tarar da manzon Allah ya zo ya tarar da wannan tsibirin babu abin da bayi ke bautawa sai bayi yan uwansu. Ba su ji, ba su amfanarwa. Duk abin da zai same su ma ba za su iya kare kansu da komai ba. Da haka Allah sai turo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsamo bayin Allah daga bautar ababen da su ma bauta suke yi zuwa ga bautar ubangijin ba. Shi sa manzo Allah a ruwayar da cikin Abu Ya'la yace ranar kiyama za a dauki wayannan gumakan gaba daya da Lata da Uzza da Manata da kowa sai a jefa su cikin wuta, dan a nuna wa kafirin da suka bauta musu cewa to ga sunan wanda kuke bautawa a duniya, kun gansu da ku da su duka a cikin wuta. Duka ku da su duk kuna cikin wuta. Hasabu jahannama antum laha wariduna, makamashin jahannama ne da ku da su dukkan ku tare za a sa ku a kunna wuta da ku. Ta yadda za ka gane wani gunki bai isi ma komai ba. Haka ababun dan adam da kake gani kana masa wani abu da Allah kadai akewa ya zama maka gunki. A ranar kiyama babu abin da zai iya maka. Inda yaddansa ya zan gunki, in babu yaddansa to kai ne a matsala, shi bai cikin matsala. Kamar bautar aka wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Annabi Isa Allah zai tambaye shi anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa a'lamu ma fi nafsi innaka anta allamul ghuyub ma qultu illa ma amartani bihi an ibudu Allah rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudu Allah rabbi wa rabbakum, shine mahallin shahid. Annabi Isa zai yi baram da su, shi ba gunki bane saboda bai ci abauta mishi ba, bai yadda da bautar ba. Ranar kiyama ma za a yi walle ba ni ba ku. Allah kuma zai tabbatar musu cewa bai ce ku bauta musu ba. Allah abin da kace in faɗa shi na faɗa, ban faɗo na abu sabanin abin da ka faɗa ba. Allah kuma kai shaida na ne kan haka ya Allah, ni shaida ne lokacin da nake cikin su, amma bayan mutuwata Allah kai ne mai dakwantan me suke, ni ban nan ayya Allah, bani nan. Da haka abin da ya faru bayan bana nan Allah wannan ban sani ba. Da haka Annabi Isa Allah sarki zai wanke Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shi yayi firi. Amma su wadda suka bauta masa fa, to su kuma Allah sarki zai kama su da bautar wani Allah madaukakin sarki. To shi sa yake cewa Allah babu wani bautawa bayansa babu. قال أبو داود وهذا الحديث ليس بالمشهور عن عبد السلام بن حرب. وان حديث بشارة تاني عبد السلام بن حرب لم يروه إلا طلق عن بن غنام. با وان يروي وان رواية عبد السلام بن حرب إلا سي طلق بن غنام. وقد روى قصة الصلاة عن بديل. أما أروي قصة صلى da wannan addu'a daga jama'a daga Budail, jama'atan lam yadhkuru fi shay'in min hadha. Arwayto wannan riwayar ta qissar sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai da su rawaito daga shi Budail, amma ba su ambaci wannan addu'ar na subhanakallahumma wa bihamdika ba. An gane ba su ambace ta ba. Sun ambaci da sifar sallan manzon Allah daga farkon ta zuwa ƙarshen ta, amma ba su ambaci yana bude sallah da wannan addu'ar da yanzu muka karanta ba. An gane, amma duk da wannan kuma riwayar ta inganta, kamar yadda Umar dan Khattab shi idan ya zo ma zai yi sallah, wannan zikirin da muka ambata sai na wani a fili yake yi, ba ma a boye yake ba. Yakan ce subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk. A fili ma yake yi, yana yi ne saboda yan bayan shi su ji abin da annabi ke kuma su koya.
a babin ta'alim ne ba a babin abin da ya dawwama yana yi kullum ba an gane. Sannan kuma an rawaito daga Abdullahi dan Mas'udu cewa Umar dan Khattab yana yi mana haka ne, yana jiyar da mu saboda mu yan baya da mu ji a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu koya ya zama min kiyaye shi. A Ash-Shawkani wannan hadisin Nasin al-Awdar Imam Ash-Shawkani ya kawo shi a Kitabus Sala babu istifaf sala, shi yadda Imam Abu Dawud babi anan babun addu'o'in da ake yi don bude sallah. Sai ya ce tunda Umar dan Khattab ya bayyana, mun sani babu wadda suka fita ka tsantsan kula matuƙar kula da kada a yi abu da sunan ibada wadda Allah bai shar'anta ba irin sahabbai. Sun fi kowa kyamar bid'a. Sannan sahabban ma kuma musamman su wannan kulafa guda hudun sun fi kowa taka tsantsan. Za ku samu Abubakar Siddiq za a ce sai ya Abubakar misa kamar hada Qur'ani. Misa ba za ka hada Qur'ani ba, ce ya zan yi abin da Annabi bai yi ba, kun tuna? Ya ni zan so in yi abin da manzon Allah bai yi ba, suna taka tsantsan matuƙa da gaske. In aka ce kai ka zamana akwai masallaci, ya zan yi abin da Annabi bai yi ba, ya zan yi abin da Annabi bai yi ba. To Umar dan Khattab da yake yin wannan sai suka ce ba zai taba yiwuwa ya yi shi a haka ba, dole sai ya zan yana da wani madogara zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To tunda ku yana da madogara zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma ko ba a samu ruwaya zuwa ga manzon Allah kai tsaye ce annabin na bayyanawa ba. Shaukani sai ya ce zai yi mu hada duka biyu, mu ce idan har akwai buƙatar ta'alim, akwai buƙatar karantar da mutane ba su iya ba su sani ba, su fahimci gurbin da ake da nan ne matsayin yin abin, ya ce babu laifi limami ya bayyana wa mutane ya kabbara sai addu'ar a fili yadda mutane za su ji don su gane gurbin da ake yin addu'ar. An fahimce ni? Amma kuma daga an wuce wannan matakin to kuma surranta ta ake, shine wajihinta, shine abin da ya fi dacewa da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon musulunci ruwayoyi kewa sun tabbata daga sahabbai daban-daban sukan ce ba mu gane cewa manzo Allah da sallah sai dai muka yi kwanan masallaci mu ji ana subhanallah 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 subhanallah, can mu ji an fara alhamdulillah. Annabi na yi da sahabbai a tare, an gane ai. Amma daga baya fa an zo an dina da kowa ya riga ya gane gurbin yin abin da kuma adadin abin da ake yi, an zo an dina. An fahimce ni? An zo an dina. To shi ma irin wannan matsayin haka ne, idan har a babin karantarwa ne, a lokacin da mutane ke ƙoƙarin karantarwa ana da damar a yi don mutane su gane gurbi, su gane me ake faɗa. Lokacin da kuma abin ya riga kowa ya san shi riga ya wuce, to kuma a yi shi a surrance shi ne ya fi dacewa. Allah ya sa mun gane. Babu sakatati inda iftitah, babun ɗan shiru da ake yi yayin buɗe sallah. Muna da shiru guda uku a sallah. Malaman da suke ganin cewa ƙira'ar mamu a bayan liman a sallar da ake a sirru dole ne, wajibi ne, na daga cikin hujjojinsu shine irin waɗannan hadisan. Annabi na yin shiru guda uku. Shiru na farko bayan kabbarar harama, shiru na biyu bayan karatun Fatiha, shiru na uku bayan karatun sura. Hadisai duka daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun nuna haka. To wadda suke ganin cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga dukkan mutumin da bai karanta Fatiha ba, suka ce ai gashi annabi ma na yin shiru dan ya baka daman ka karanta Fatiha din. An fahimce ni? Za mu samu hadisi a can kitabus sala al-ulul marjan, za mu faɗaɗa bayani kan wannan insha Allah. Za mu ji hujjojin malaman da kuma wajihin kowa wanda suke ganin za a yi da wanda suke ganin ba za a yi ba. حديثنا 777 حدثنا يعقوب بن إبراهيم حدثنا إسماعيل عن يونس عن الحسن قال الحسن يكي شوى قال سمرة يكي شوى حفظت سكتتين في الصلاة يكي نا حدثي نا كياي شروع قدابيو أتشكين صلى سكتة إذا كبر الإمام حتى يقرأ. Akwai ɗan shiru da ake idan limami ya kabbara gabanin ya fara karatu, ana ɗan yin shiru kaɗan, na haddace wannan. Wa saktatan idza faraga min fatihatil kitabi, da kuma ɗan shiru kaɗan idan mutum ya gama fatihatil kitab wa suratin da kuma sura inda ruku'i, yayin da zai yi ruku'u. Nan an samu biyu. Kun ga an samu shiru bayan kabbaran harama, an samu shiru
bayan karatun Fatiha da sura ya zama samu shuru biyu. Yace kafin annabi ya ruku'u mukan ji yakan yi shuru. Qala fa ankara dhalika alaihi Imran ibn Husayn. Imran ibn Husayn sai yawa shi Sumra inkarin cewa wannan shirin da kake bayi da gurbi a cikin musulunci. Yayi da sabai ke takantsan da ibada kar ta shiga wani kana shiga cikin ibada. Imran ibn Husayn ko fa yana daga cikin malaman sahabbai. Sha kundun fa ilimi sosai fa yake da shi. Wanda shine ma sahabin da har ma idan yana tafiya mala'iku na mai sallama. Mala'ika ce assalamu alayka ya Imran, assalamu alayka ya Imran. Mala'iku na mai sallama. Kuma yana daga cikin ulama'us sahaba, sahabbai masu matukar ilimin gaske. To sai inkari. Wannan yasa malamai suke cewa abu yakan tabbata daga annabi. Ya zama wani sahabin ya sani, wani bai sani ba. Yana yiwuwa sosai ma kuwa. Yakan tabbata daga annabi saboda ai kaga sukan canjin aiki ne. Wannan lokacin da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan sun tafi gona ko sun tafi kiwo ko sun tafi wani abu. Lokacin da za ku dawo innan su karantar da ku ba lalle su gaya muku duk abin da suka ji a bakin annabi ba dan su ma ƴan adam za su iya mantuwa. Abu na biyu kuma shine yakan iya yiwuwa an gaya makan ni da na ji a gaban annabin ma ina nan annabin ya faɗa amma na kan manta. Yakan iya yiwuwa wanda ya ji a gaban annabin ya ma gaya min amma kuma na manta. Yana iya faruwa. Dan adam ne yana iya mantuwa. To sai Imran ibn Husayn ya masa inkari duk da ilimin da Imran ibn Husayn yake da shi. Qala fa katabu fi dhalika ila al-madinati ila Ubay. Da haka sai suka dauki fata suka rubuta wasiƙa zuwa garin Madina zuwa ga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma malami sosai na daga cikin kutabul wahyi. Marubuta wahayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da falala mai yawa. Ubay ibn Ka'ab sai suka rubuta wasiƙa gare shi fa saddaqa Samura sai ya gaskata abin da Samura ya faɗa cewa tabbas annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin shuru guda biyu, shuru kamin ya fara karatu da kuma shuru kafin ya ruku'i. Qala Abu Dawud kaza qala Humayd fi hadha alhadith, yace haka Humayd ya faɗa cikin wannan hadisin wa sakatatan idza faraga min alqira'ati da kuma shuru manzo Allah da yake annabi kan yi shuru idan ya gama karatu kafin ya yi ruku'u. Wannan hadisin na da rauni. Hadisi 778 haddathana Abu Bakar bin Khallad haddathana Khalid bin Harith an Ash'ath an al-Hasan an Samura bin Jundub. Samura ibn Jundub yake ce anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam daga manzo sallallahu alaihi annahu kana yaskutu sakatatayn. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi shiru guda biyu idan istaftaha salata idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bude sallah. Wa idza faraga min al-qira'ati kulliha idan kuma manzo Allah ya gama karatu gaba daya annabi yakan yi shiru fa zakara ma'ana Yunus sai ambaci hadisin da muka karanta na Yunus dake sama. حديث 779 حدثنا مسدد حدثنا يزيد حدثنا سعيد حدثنا قتادة عن الحسن أن سمرة بن جندب وإمران بن حسين تذاكرا. إمران بن حسين sun yi tattaunawan ƙara wa juna ilimi. Su sahabbai sukan yi muzakara amma ba ta cin mutunci ba, ba ta aibatawa ba, ba ta nuna na fika iyawa ba, na fika sani, na fika ƙwarewa, na fika zama da manzon Allah. A'a, suna yin tattaunawa ne don su fito da abin da zai amfani al'ummar annabi fili. Su ƙara wa juna kuma ilimi, abin da wal Allah ban sani ba in sani a bakinka, abin da wal Allah baka sani baka sani a bakina, kuma suna da kyakkyawar manufa da kyakkyawar zuciya. Ba wanda kuma yake ɗaukan abin da zafi, babu ɓaci rai, babu komai. Wani lokaci akan ja, idan aka ja kowa ya ƙibarwa kowa saboda kowa yana da nashi hujjar. Wannan ya ƙibari, wannan ya ƙibari. Kowa ya riƙe nashi hujja, kowa ya riƙe. Yanzu misali sahabban da suka ce kamar misalin a hadisin Abu Hurairah cikin Bukhari yake cewa naga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi fitsari a tsaye akan bolar wasu mutane. Aisha ta ce duk wanda ya baka labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi fitsari a tsaye to ƙarya yake. Kun kula? Har Aisha ta rasana kan wannan fiqihun. Shi ma Abu Hurairah kan wannan fiqihun. Suka ce ai dama ba ma ja'in ja tsakani. Ya faɗa ta faɗa. Ita ta faɗa bane sani a cikin gida kan manzon Allah me buƙatar ya fitsari a tsaye tunda ba bola bane ban ɗakin sa. Amma a wajen ai bola cin ya tsugunna zai mayafinsa kwarjallan shi zai kwashi bola da kazanta. Shi yasa da haka abin da ya faru a waje ya faɗa ita kuma abin da ya faru a cikin gida ta faɗa. Kaga nan an ja ba wanda ya bar wani.
ana irin wannan masail din sosai ana irin wannan masail din kaman a hadisin Abdullahi dan Umar da Aisha still shi a fiqihunsa idan mace za ta yi wankan janaba dole sai ta kunce kitsanta. Aisha labarin da yana ba da wannan fatu tace me yasa ba zai umarce su aske kansu duka ba, ta fusa tana ganin ya shigo layin da ba nashi ba. Ka gani Ibn Bas sai ya ce duka fiqihun za su yi aiki, in wankan janaba ne da yake janaba takan yawan samun mace ba sai ta kunce kitso ba, idan haila ne so daya ta kunce kitso. An hada maganar Aisha da maganar Abdullahi dan Umar, an gane. To akwai kuma inda zaka samu wani zai ja wani ya ja amma ɗayan na barwa ɗayan, ana samu irin wannan, wani sahabi ya ja amma daga ƙarshe wani zai biyo wani, wannan ya haƙura nashi wannan ya biyo na wannan, ana samun wannan, an gane ko. Wani lokaci wannan zai ja wannan zai ja, kowa yana ganin hujjar shi na da ƙarfi, to sai su nemi intervention ɗin wani sahabi third party. Kamar yanzu abin da ya faru kaga tsakanin shi Samura bin Jundub da shi Imran ibn Hussein, an samu ja'in ja, to sai suka tambayi Ubay ibn Ka'ab, kaga an bai third party kuma yana bada magana shi Imran sai ya sallama, saboda wadda aka tambaya din kwararre ne a harkar. Shi yasa kuke ganin abin da ya shafi zaman Annabi da iyalansa, wani abu da yake da alaka da cikin gida, sai a ce aje a tambayi Aisha, aje a tambayi Ummu Salama, aje a tambayi Juwairiya, wannan su ya halin zikir a wannan wajen, suna bada fatawa kuma shikenan sai a ansa, dan aure da shafi zaman gida da Annabi sallallahu alaihi wasallam da matan shi, an fahimta? To shine yake cewa sun tattauna a tsakaninsu. Fa haddatha Samura bin Jundub ya bada labarin cewa annahu hafizan an rasulillahi sakatatan, yace ya haddace ya kiyaye daga manzon Allah yana yin shiru guda biyu. Saktatan idza kabbara, annabi yakan yi shiru dan kadan haka idan yayi kabbaran harama, wa saktatan idza faraga min qira'atin, da kuma dan shiru idan manzon Allah ya gama karatun ghairil maghdubi alaihim waladdallin, karshen Fatiha kenan. Fa hafiza zalika Samura ya haddace wannan, ya kiyaye shi zuwa daga annabi. Wa ankara alaihi Imran bin Hussein, amma Imran ya ce shi ya inkari, bai san wannan abin yin wannan ba. Abin da yake ne kawai daga manzo Allah ya fara yayi kabbara karatu yake yi, daga ya gama karatu ruku'u yake yi. Fa katabna fi dhalika ila Ubay ibn Ka'ab, yace sai muka rubuta wasiqa kan wannan qadiyya zuwa ga sahabin manzo Allah kwararre Ubay dan Ka'ab. فكان في كتابي إليه ما أو في ردي عليه ما أن سمرة قد حافظ. a wasiƙa da ya replying ya da musu da ita shine Samura ne ya haddace abin da annabi ke kai Imranu kamanta. Wato akwai wata magana very sensitive da malamai sukan ce ubangiji yakan iya nuna mana kan sahabbai. Akwai sahabin da zai lazimci annabi shekara 10 ya zama duk lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi wani abu a sallah, shi sahabin akan yi dace baya nan. Yana faruwa. Akwai hadisin da zan samu al'ulu, zan kawo wannan qadiyat din. Akwai sahabban da sun zauna da manzon Allah zaman shekara 10 a Madina, amma akwai ƙadiyoyin da za mu kawo su ce ba su taɓa sani, ba su taɓa gani, ba su taɓa ji annabi yayi ba. Malamai za su bi me ya faru, sai a binciko cewa lokaci kaza annabi yayi, saboda zan kawo ruwaya duka, wane ya ce annabi yayi a lokaci kaza ne, kuma za mu kawo tarihin shi wannan sahabin lokacin da annabi baya gari, kun gane. Sannan za mu ƙara kawo ruwayar still annabi yayi lokaci kaza ta hanyar wane ya ce annabi yayi, kuma amma shi wannan sahabin a lokacin shi ma still baya nan, kun gane Hausan nan. Irin wannan Allah yakan kawo akan sahabbai, yakan faru ɗaiɗaikun lokuta haka akan samu, an fahimce ni? To shine sai suka rubuta, Imran sai ya ce kwarai da gaske annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru guda biyu, shiru bayan yayi kabbara kamin ya fara karatun Fatiha, da kuma shiru bayan ya gama karatun Fatiha kafin ya fara karatun sura, an fahimce ni? Yanzu mun samu shiru guda biyu ba. حديث 780 حدثنا ابن المثنى حدثنا عبد الأعلى حدثنا سعيد بهذا قال عن قتادة عن الحسن عن سمرة yake cewa sakatatani akwai su shuru guda biyu, hafiztuhuma an rasulillah, na haddace su na kiyaye su daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala sai yake cewa qulna li qatada, sai muka ce wa qatada ma hatani sakatatani, wai wa'annan shuru guda biyun ina da ina ne?
in ka kula ruwayar Abdullah ala haddathana Sa'id ne ai an Qatada to shi sai ne yake tabbayin Qatada rawi zuwa ga Al-Hasan an gane ko zuwa ga Samura yace to aina ne wannan shiru da manzon Allah ke guda biyun qala sai yace idza dakhala fi salatihi idan annabi ya shiga sallarsa yayi kabbar harama ya shiga sallah to zai yi shiru wa idza faraga min al-qira'ati haka ne idan manzon Allah ya gama karatunsa ثم قال بعد bayan nan sai ce idza qala ghayril maghdubi alaihim waladdallin annabi yakan yi shiru kafin ya fara karatun sura wannan na daga cikin hujjar Mutal Isaimin shi yana da fahimtar cewa dole sai kai karatun Fatiha a sallar jaharu ba ma sirru ba a inda limami ke bayyana karatu yace dole zaka yi yace kana da fuskoki biyu idan limaminka in yayi karatun aya yakan dan yi shirun da zaka iya karanta ayar yace to ka karanta anan idan har babu daman ka karanta aya a bayan ya gama karanta aya yace to wannan shiru shine gurbin karanta Fatiha har ma yake cewa malimamai su dinga ba mutane tazarar lokaci da za su yi sauri su karanta Fatiha to sai aka tambaye shi a majmu fatawarsa idan har kuma mutum bai gama karanta ba limami ya fara karatun sura kaka za a yi sai ce yatrukul qira'a ya bar karatun ya saurari limaminsa an gane to amma maganar da malamai suka dauka mutawassita matsakaiciya shine idan limami na karatu a ɓoye to zaka karanta Fatiha zaka karanta sura an gane idan limami na karatu a bayyane to za ka yi shuru idza qira al-qur'an fastami'u lahu wa ansitu innama jilama litamma bihi kai shuru idza qara'a fa ansitu idan limami na karatu ku shuru an gane ai wannan shine abin da wani suka dauka har ma malamai sun tsananta suka ce idan a sallar sirru ce kana mamu baka yi karatun Fatiha ba sallar ka na ya samun damuwa kuma suka ce akwai secret da Allah ya boye a cikin a karatun da ake a ɓoye mu yi karatun Fatiha a kun surru in yanzu muƙaddara limamin da ke jana bai yi karatun Fatiha ba bai yi ba ni na wa kaina kaga ai sallah ba ta tsayuwa sai da karatun Fatiha kuma ban ji ba ballanta nan gane cewa bai yi ba in yanzu a fili yake karatun ai zan gane bai yi ba to tunda a ɓoye ne ban ji ba wala Allah bai iya ba wala Allah bai yi bane to yanzu ni sallah ta sanadiyar yin karatu na ta inganta wadin mubarak fahimta alhamdulillah an gane kakon da suke da wannan fikin cewa shi yasa ma shari'a ta ce idan asurance ne ka karanta Fatiha ka karanta amma kuma mu gane idan kana karatun Fatiha Ibn Baz yace in kana karatun Fatiha sai baka gama Fatihar ka ba sai limami ya ruku'i yace zaka yanke Fatihar ka yi ruku'u Ubangiji ya bamu wani dama ka samu raka'a ta fuskar alfarma da Allah ya mana dan yalwata mana kakan yin sallah baka samu Fatiha kai karan kanka ba baka samu Fatiha da limami ba kuma a baka raka'ar kan mutumin da zo limami na cikin ruku'u zai yi kabbara ne ya shiga sallah ba zai yi karatun Fatihar ba limamin sa ma bai samu limamin sa ba amma ka sallata wannan tawassu'an alfarma ce Allah ya mana Abu Huraira yake cewa mutumin da ya samu limamin sa a ruku'u yace ya adraka raka'a yace yanzu wannan raka'a ya riske ta yace amma kuma da ya san asarar da yawa kan shi na rashin zuwa bayan liman a yi karatun Fatiha da shi ce wallahi da ba zai ƙara ganganci ya zo samu limami a ruku'u ba zai ƙara wannan garajen ba saboda albarkar da ke cikin karanta Fatihan har limami ya faro daga farko ya gama ka ce amin din nan da ka san irin asarar da kake yi baka samu wannan gabar ba yace da ba za ka ƙara garajen ma ka bari Fatiha ta wuce ka ba daga fa kai za ka yi ƙoƙarin ma ya zama kafin limamin ka zo kana masallaci kuma da kai limami zai fara sallah da kai zai yi Fatiha za ka yi gairi maghdubi za a da kai za ka yi gairi maghdubi alaihim waladdallin ka ce amin an fahimce ni manzo Allah fi ce a ruwaya da ke Muwatta Malik tana Bukhari kitabus sala tana Muslim kitabus salatu mawadi'us salam kitabul masail mawadi'us sala manzo Allah yake cewa dukkan mutumin da
limami ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin sai ce amin fa wafaqa ta'aminuhu ta'amil mala'ika amin ɗinka ya dace da na mala'iku gufira lahu ma taqaddama min zambi annabi ce duk zunubanka na bayan Allah ya fi maka lokacin da kace amin mala'iku ma kuka yi tarayya da su wajen faɗin haka to zunubanka da kai a baya saga'ir an yafe maka ibn hazmi ne ce idan babu saga'ir sai kaba'ir kake da su yace mu a fiqihun mu yace da saga'ir da kaba'ir duka Allah zai hada ya gogi shi fahimtar ibn hazmi an gane amma kamar annawawi shi yana da fahimtar cewa saga'ir ake gogewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu yauwa za a kankare maka kananan ne yace idan babu kanana sai manya yace to za a sassauto da su daga matakin kaba'ir su dawo matakin saga'ir idan ka sake dacewa da limami a raka'a ta biyu kai da mala'iku dace a amin sai a goge su in kula kenan kamar maganar nan ta juye ta kuma maganan ibn hazm barakallahu fi gwadi mubarak kamar ta juye ta kuma maganar ibn hazm ce ita ma Allah ya sa mun gane kai Allah kamar wannan alfarmar Allah ka dace da mu Allah yana son mu sosai firsan da muke wa kawunan mu diya da Allah zai raba da zunubi Allah ya mana wallahi to shine yake cewa fa qultu sai na ce ina wani hadisi ne 81 ko a babu hadisin 80 ne ko na shi 81 o za a shiga حدثنا أحمد بن أبي شعيب حدثنا محمد بن فضيل عن أمارة وهو الإسناد وحدثنا أبو كامل حدثنا عبد الواحد عن أمارة المعنى عن أبي زرعة عن أبي هريرة قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم كبر في الصلاة سكت بين التكبير والقراءة من زال صلى الله عليه وسلم يكبر تسلى يكن يشير سكان كبر السادة فاركراتنسا فقلت له abu rikica sai na ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi abi anta wa ummi ina baka fansan mamata da babana ya ma'aikin Allah ara'aita sukutaka baina takbiri wal qira'ati akhbirni ma taqulu naga kana dan yin wani shiru ya manzon Allah tsakanin kabbaraka da kuma kafin ka fara karatun Fatiha ya manzon Allah me kake faɗa ni labarta mun qala annabi sai ya ce Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya annabi ce cewa nake ya Allah ka nesanta tsakanina da tsakanin zinubaina nan al-Khattabi a cikin Ma'alimus Sunan yace da annabi yace Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya yace addu'a biyu annabi a lokaci guda an gane in annabi ce Allahumma ba'id baini wa khataayaya addu'a ma ta fito amma yace ba'id baini wa baina khataayaya yace ni din Allah ka nesanta ni daga zunubaina su zunuban nawa ka ƙara nesanta ni da su kaga kenan nesanta nawa aka roƙa kenan lokaci da biyu tani daga zunuban daga gare ni ka nesanta ni daga zunubaina kama ba'atta bainal mashriqi wal maghrib ya Allah kamar yadda ka nesanta tazara da ke tsakanin mahudar rana da mafadin rana ba wanda ya san tazarar sai Allah dai idan ka tafi daga nan kana tafiya gabas kamar da shekara 500 wal Allah in baka mutu a hanya ba zaka fito ta yamma ne kawai dan ba wani inda zaka je wani bango ya tare ka a abu kawai zaka dinga tafiya ne zaka zagayo ne kawai ka fito ta nan in daga nan ka tafi muka ce to Allah ya kiyaye da lafiya in ka dawo ka sami mina Abi Dawud shikenan kuma ka zo duk mun mutu zaka samu wasu na Abi Dawud zaka samu wasu na littafin gaba lokacin da zaka dawo ka tsufa tukub kai ma in Allah ya ma tsawon ranka dauke da kai din ma tanan zaka dawo in ka tafi tanan to tanan za mu ga ka mutu muna tsaye muna jiran ka ka gama ka dawo tanan to da haka Allah nisan da ke tsakanin gabas da yamma Allah ka nisanta ni da zunubaina akwai littafin Fathul Wadud shi suna bi Dawud ne shi ma yace in mun kula galibin addu'o'i idan annabi zai yi in akwai maganar zunubi a cikin kula annabi yakan ce Allah ka nisanta ni gabar da yamma kun kula wannan tazarar annabi ya ce dan adam yakan ji rugugin wuta da zafin wuta da tashin hankalin wuta ne tsakanin tsawon tafiyar shekara 70
shi yasa fa annabi yake neman Allah ne santa shi da zinuban tazarar da ta kai tazarar da babu abin da zai hada shi zama ballanta na fara magana sanadiyar zunubi zaka shiga wuta. Faruk ban san ko na ka gane hikimar ba. Allahumma naqqini Allahumma anqini anan anqini a ibnu majah Allahumma naqqini ya Allah ka tsaftace ni Allah ka tsame ni min khatayaya daga cikin zunubaina. Kenan dan adam idan yana aikin laifi kaman a cikin laifin yake, kaman a cikin zunubin yake, jikinka da kominka a cikin zunubin kake. Kayi ƙarya tana nan, kayi gulma ka tana nan, kayi annamanci tana nan, kayi munafici duk kana ciki ne. Kana cewa Allah yanzu ya ciro ka ya tsame ka daga cikin zunuban ka thawbil abyad min ad-danas. Allah kamar yadda ake tsame farin tufafi daga dauda. Me yasa aka yi amfani da farin tufafi? Saboda ya fi da datti da wuri. Idan yanzu za a samu digon tawada ta diga a kan rigar Usman da Usman din nan, a diga a kan rigar Faruku, sai mun fi ganin ta rigar Usman kan ta rigar Faruku. So da shi farin abu ya fi fito da datti fili. An gane sabanin wani kala da ba fari ba, kuma an fi ganin sa, ya fi daukan hankali. To shi Allah ka tsame ni kamar da ake tsame kaman farin tufafi daga dauda daga datti. Allah magsilni Allah ka wanke ni bithalji da kankara wal ma'i da ruwa wal bardi da raba. Wannan kalmomin malamai sun musu fahimta guda biyu. Wasu suka ce kawai taukidi ne. Allah wanke da kankara da ruwa da raba kamar ana kokarin maimaita abu idan an na maka karfin wankewa da kake so a maka. An gane kamar da Allah ya ce amana rasulu karshen ta nan amana rasulu wa'fu anna waghfir lana warhamna. Ai da abu ɗaya ne. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Kaga kamar taukidi abu ɗaya ne kake ta maimaitawa. Abu ɗaya kake ta maimaitawa. Wasu ka ce ba haka bane. Kamar Albani a cikin littafinsa Alhawi ya tafi kan cewa wannan abun ba abu daban-daban ne. Yace lokacin da dan adam ya ga datti a tufafinsa, farko akwai wasilni bil ma'i wath thalji wal barad. Ita muka fi sani ba? Ruwa Ibn Majah din. Yana fara wankewa da ruwa ne. Idan ya ga ruwa ya ki wankewa, yaso dan adam ya dauko kankara bil ma'i wath thalj ya daura akan wajen. In dai waje ya ki fita, dauki kankara ka dora mishi ka bashi in lokuta garin za ta narka shi. Duk da datti kai ifta a jikin tufafi, in ka dauko kankara ka daura mishi ka bar shi, wannan kankarar za ta narka abin ya fita sosai. Tana da collision property, tana da wani karfi, wani magana isu wadda in ka kula kankara na da zafi ai. Ko yanzu a bakin kasa lokacin da kake jin sanyi zaka ji kamar ta fara maka zafi, to wannan za ta yi amfani da wannan karfin nata ta tada abun wajen kawai sai ya sauka. Shi kuma raba saukar da abu yake ai, ba sauka yake ba daga sama. In ya sauka kuma ya taba zai wuce ai. To kamar in kankara ta yadda abin ya Allah yayi na so a jikin tufafin, wannan raban ya Allah ta sauka da shi ya zama ni fa zunubin baya jikina. Rashin imanin me yasa muke ganin zunubi ba matsala bane ba fa. Wallahi tallahi magabata babu abin da ke tsorata su irin zunubin su. Zaka samu tabi'i ba zunubi yayi ba fa. Wani abu ne da yake da ma shubuha yana ganin kamar laifi ne kamar ba laifi, za a ce ya kwana yana sallah yana roƙon Allah yana kuka. Tsautsin yasa wani ba a ce ba sa wa Allah fa, tsautsi yasa suka dan sa wa Allah da kuskure. Mutum zaka ji an ce yana ta suma, ya kwana yana sallah yana kuka, ya kwana yana sallah ya wuni. A ga kamar bai da lafiya na ta roƙon Allah, ya Allah kuskure ya sa na faɗi magana ban an karba shi Allah ba daidai bace. Zamanin yanzu fa kullum mu cewa nake muku Allah ya ji kanmu kawai. Allah Brahman wallahi mu kawai Allah ya tausaye mu, ya tausaya mana ba mu aljanna kawai. Amma ka kwatanta irin yadda magabata suka rayu da yadda muke rayuwa haba akwai ma bainal mashriq wal maghribi. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.